Assalamu alaikum. Dan Yarba, dan Yarba. Ya kai ne. Na ga cin dajin daga shi, na ga shigowa na yayi fama kuke ta kawai. Bari kawai gari. Yunwa wallahi. Yunwa ne kuna ji? Ya mamma ma godo ta ce mana tayi wani tuwon amala. Ku tashi mu je mu ci. Allah kun san mu ai ka san ba mu da mu Yarbawa ba mu muna kabilanci. Ba mu ne kawai. wai ka san ba matsalan baba ya ji su ka kai ba da biya bai. Wallahi Ya ku kuna wani baya ba ku jin yunwa ne? Wallahi muna ji wallahi. Ko mu je mana. Ai kana mu dan Yarba. Ai mu yau ba inda muke Ni kana cikin fara mu ne. Ina da waje. Kuna gani ga gidan mu anan gidan mama godo kuna wani malam ko kai shayi ne ka kawo mu nan ne. kuna gani ga gidan mama Yayi na. kuna lallan mutum ka aljani ku san mu tafi kai ina ne na kuje ina ne na kuje ina ne na kuje